Mannar da alhaji ke waka ta mata, da gani na kwali nan hayya ja ya hula. Mannar da alhaji ke waka ta mata. Farko na sanya ya sarki banina, sarkin da ya duhu sannan ya yi rana. Allah tsare na kan shirin makiyana, in yi nesa can da su in sanya su rana, in sa su can cikin ɗan kanwai na mata. Mannar na alhaji wanda salon kiɗana, mata ku firfito yau rana ta murna, domin ku ne mannar na doko kiɗana, dan sai da ku zanci ko duka ƙudurina. Mata a dangari na gaishe ku mata. Dukan namiji yi bawa ne ga mata, mata domin ku nemo ka gida da mota. In babu ku walla kowa na da cuta, dan sai da ku yan maza za mu yi rata. Ai ko riga walla kun zama ma yan gata. Mata dangari na gaishe ku mata, ai ni da ku akwai kyakkyawar fahimta. Mannar da alhaji ai na ku ne yan mata, haɗuwar mu ni da ku na san zalo wuta. Allah ka bar mu tare da ni da mata, da gani nan kwali nan hayya ja ya hula. Mannar da alhaji ke waka ta mata, komai da lokaci bari da sauri, in kai a hankali zaka cimma buri. Na rike rera waka ina ta kokari, na san akwan a tashi mu ne a fari. Sama, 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 sama. Urbo. Da gani na kwali na hanya ja ya hula. Mannar da alhaji ke waka ta mata, kai lokacin ku ne mata babu ƙarya. Mannar da alhaji kun san ban da sanya, in dai wajen rawa ne ai ba da baya. A wajen da ka dole za mu bido ta ɓarya, yara ku ja da baya. Mata ku yi rawa don Allah ku juya, na yi kiɗan dan ku mata sai ku juya. Rana ta wanka yi TV baya boya, mata idan kuna nan ai ba ni kunya. Mata ku juya. Urbo. Sama, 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 sama. Daga ɗan Alex Sound Studio ɗan Sado.